Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna Dr. Hishma na marubuciya Hafsat Garkuwa, wanda yake zuwar muku a tashar Kajal Hausa Films TV, tare da ni mai gabatar muku, Hauwa Muhammad Sani. A baya mun tsaya inda Granny ta ce, "Ni ma ta min bare kai, nan za ka dawo ka ce a ɗaura auren da wuri, don ta haɗu sosai, ka ga zan sami 'ya'ya masu kyau da za ku haifa, amma ta fi ka kyau." Suka sa dariya baki ɗaya. Aryan ya ce, "Haba Granny, har akwai macen da za ta nuna min kyau? Gaskiya babu." Washegari da misalin ƙarfe 5 Aryan ya fito cikin shigar ƙananan kaya. Granny da ke falo ta ce, "Haba jikalle na, ba dai a haka za ka je zancen ba." Ya ce, "Granny, haka zan je mana." Ta ce, "Baka isa ba wallahi, ka koma ka sanja kaya, ka koma ka sa kaya na mutunci, wanda yarinya tana ganin ka ta san ɗan mutunci ne." Ya koma yana haɗa girar sama da ta ƙasa yana cewa, "Wallahi Granny, kin ci albarkacin duk abin da nake, bana kaucewa umarninki, da wallahi ba zan canja ba." Ta ce, "Je ka dai." Bayan minti 5 sai gashi ya fito cikin wani yadi mai shegen kyau, light green, ya yi matuƙar yi masa kyau, sai ƙamshi ke tashi. Granny tana ganinsa ta ce, "Ko kai fa, wallahi ka yi kyau sosai." Ko ta kanta bai bi ba, ya yi ficewarsa. Bata damu ba, ta ci gaba da cewa, "A gaishe min da kishiyar tawa." A ɓangaren Hishma kuwa, Momi tana ganin 4:30 ta ce ta gyara jikinta don Hajiya ta ce yana zuwa. Ta sha wanka, ta sa wani atamfa ɗinkin riga da siket, wanda ya yi matuƙar yi masa kyau. Atamfar kalar baƙi ne da ratsin pink a jiki. Ta ɗan yi kwalliyarta, sannan ta ɗauko gyale pink da takalmi flat shi ma pink. Ta ɗauki ɗan ƙaramin purse, ta yi matuƙar kyau, duk da ba wani kwalliya ta yi ba. Ta feshe jikinta da turare. Aryan ne ya kunno hancin motarsa zuwa gidan su Hishma. Mai gadi ya wangale masa gate ya shigo. Ya kira wani yaro da ke zaune a gun mai gadi don shi ya manta bai karɓi lambarta a gun Granny ba. Ya ce, "Ka shiga ka ce ana sallama da..." Sai da ya yi tunani kafin ya tuno sunanta. "Ka ce Hishma." Yaron ya tafi da gudu. Ya shiga da sallama ya samu Momi a falo. Momi ta ce, "Ali kai ne?" Ya ce, "I, ana kiran Aunty Hishma a waje." Momi ta ce, "Ka ce tana zuwa." Ya koma ya sanar masa, ya juya baya yana latsa wayarsa don ya ba ƙofar falo baya. Momi ta sanarwa da Hishma. Hishma sai da ƙirjinta ya buga, ta miƙe ta fito. Tana fitowa ta hange sa a jikin motarsa. Ya juya baya, bata ga fuskar ba. Ta isa wajen ta ce, "Assalamu alaikum." Aryan yana juyowa, wa za ta gani? Kawai sai ta ga Aryan, wanda ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Ta ce, "Malam lafiya?" Aryan cikin ɓacin rai ya ce, "Kamar yaya? Allah ya sa ba ke ce wacce na zo gani ba." Hishma ta ce, "Ba dai kai ne jikan Hajiya Turai ba?" Aryan jin ta kira Granny-sa ya ce, "Ke ce Hishma?" Hishma cikin ƙunar rai ta ce, "Eh, ni ce." Aryan ya juya mata baya, ita ma ta juya masa, sannan ya ce, "Lallai za ki tafka babban kuskure a rayuwarki. Inda ni za ki aura, sai kin yi matuƙar nadamar aurena, da kanki za ki nemi na sake ki." Hishma ta yi ƙwafa cikin takaici ta ce, "Wallahi kai baka isa kai min wani abu ba, sai dai mu yi wa juna. Wallahi inda na san kai ne, wala ba zan fito ba. Kuma ka sani, ka je ka gaya wa kakarka ta je ta nema ma mara tarbiyya kamar ka ta aura maka, don ni ba tsararka ba ce." Tana kaiwa nan ta wuce gida abinta. Aryan cikin ƙunar zuciya ya ja motarsa ya ɗauki hanyar gida. Hishma na shiga ta zube gaban mominsu tana kuka, tana cewa, "Wallahi Momi, ba na son sa, ba zan aure sa ba. Na tsane sa a rayuwata, ba na son ganin sa." Momi cikin ruɗewa da lamarin ɗiyar ta ce, "Wai Hishma, me kike nufi ne?
Waye ba kya so, dama kin san sa ne? Haka ta yi ta jero mata tambaya. Hishima cikin kuka ta ce, Mummy, Aryan ne fa wanda na fi tsana a rayuwata. Mummy ta ce, ki yi haƙuri Hishima, ki bi zaɓin da muka yi miki. Insha Allah za ki ga ranarsa. Don Mummy ta yi ta mata nasiha mai ratsa jiki akan yi wa iyaye biyayya. Hishima ta ji sanyi a ranta, don ta san shi ma da ƙyar ya yadda ya aure ta. Ta tashi ta shiga da ƙwarin gwiwarta. A ɓangaren Aryan kuma ko da ya bar layin su Hishima, gidansu ya nufa. Ya sami Granny a falo tana kallon Arewa 24. Ya je gabanta tana ganinsa ta ce, Angona ka dawo ne? Rai a hargitse ya ce, wallahi Granny ba na son wannan yarinya, ba ta da kunya ko kaɗan, ga rainin hankali. Granny tun da ya fara magana ta saki baki tana kallon jikan nata. Sai da ya kai aya ta ce, wai kai wani irin mutum ne? Wannan yarinya ai ita mai kunya ga kyau ga asali, don haka ka rubuta ka ajiye, nan ba da jimawa ba za a ɗaura muku aure. Aryan ya ce, wallahi Granny ba na son ta, kuma ba zan aure ta ba. Daga haka ya yi ficewarsa. Granny ko cikin ɗaga murya take cewa, ko za ka mutu sai ka aure Hishima, don ita ce za ta iya zama da kai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Aryan yana kan bakansa na ba zai aure Hishima ba, amma haka sai Granny ta sa ya je wajenta, don baya kaucewa maganarsa. Duk saurin kansa, amma ko ya je ba sa fuskantar juna. Kowa zai juya baya, a haka suke yi hira. Duk da hirar ma kuwa gaya wa ɗan uwansa magana suke yi. Ya Fati ne kullum sai ya kira Taslim a waya, amma sam ba ta bashi fuska. Da haka dai yake ta ɗawainiya da santa. Yau Juma'a ne, Hishima ne zaune a ofis, Taslim ne tare da Najib a gaban Hishima tana musu sulhu. Saboda saɓanin da suka samu na yawan waya da yake yi, in dai Taslim ta kira shi kullum yana cikin waya, wanda da ba haka yake yi ba. In aka ji yana waya to da Taslim ne, amma ban da yanzu. Shi kuwa Najib ba da kowa yake waya ba face Sabira, ƙanwar Aryan, don ba ma shi yake kiranta ba, ita take kiransa. Suna haka sai ga kiran Aryan yana cewa, kana ina ne? Zan zo na same ka, za mu je wani waje. Najib ya ce, a hospital. Aryan ya ce, ni ma gani a hospital, na zo gaisuwa, amma wanne ne? Najib ya ce, medical center. Ya ce, to ai ni ma a nan nake, kwatanta min sai na zo mu wuce. Najib ya kwatanta masa don ya ɗauka shi kaɗai ne, ba da Sabira suke ba. Suna zaune bayan Hishima ta musu sulhu, suka ji sallama Aryan da Sabira suka amsa musu. Hishima ta yi mamakin ganinsa, sai kuma ta dake shi ma bai san nan ne ofis ɗinta ba, da ba zai shigo ba. Sai ya tuno ya ga Taslim a wajen tana waya, ba dai sistar Taslim ba ce. Haka ya yi ta sake-sake. A ɓangaren Sabira kuwa ganin Hishima da Najib sai da zuciyarta ta yi mugun bugawa. Ba dai wannan ce budurwarsa ba. A gaskiya in ita ce dole ba zai tsaya ya saurare ni ba, don wannan ta fi ni da komai. A zuciyarta take wannan magana. Ransa ya ƙara dagulewa. Aryan ya ce, za ka tashi mu tafi ko mu wuce kawai? Najib ya yi wa Hishima sallama tare da godiya suka yi waje. Ita dai Sabira ta cika fam, ta san Hishima ta fi ta kyau nesa ba kusa. Bayan sun fita, Taslim ta shigo ta ce, anti zan tafi sukul, yanzu aka kira ni wai za a mana test. Hishima ta ce, to Allah ya bada sa'a, sai kin dawo, ni ma yanzu zan wuce gida. Taslim ta ce amin tare da ficewa. Tunda suka fito, Sabira sai satar kallon Najib take, tana matuƙar son sa. Bayan sun ajiye ta a gida ne suka tafi wani taro da Aryan zai gabatar da waƙarsa ta auren wani attajiri ne. Yau Sakama Lahadi, Aryan ne da Sabira a falo suna zaune. Sabira tana roƙonsa akan ya amince ya aure Hishima, domin ita a ganinta ita ce budurwar Najib. Kun ga har ta haɗa su aure, shi kenan ta samu Najib ɗinta. Ta ce, don Allah bros ka aure ta, in har kana son farin ciki na. Kuka take sosai bilhaƙi. Nan jikinsa ya yi matuƙar sanyi. Cikin yanayin sanyin jiki ya ce, na amince ƙanwata, ina son farin cikinki. Sabira ta yi wani irin ƙara tare da rungume shi tana gode wa yayan nata.
Gaskiya yanzu na ƙara tabbatarwa kana matuƙar son farin ciki na. Ta tashi ta yi ɗakinta da gudu. Aryan ya yi murmushi yana cewa, Sabira kenan. Ina matuƙar ƙaunar ku ke da Granny. Bana son abin da zai ɓata muku rai. Ina son ku. Ina zaune a wajen sai ga Granny ta fito. Ta zo ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke kusa da shi. Ya ce, Granny sannu da fitowa. Ta ce, yawwa mai sunan manya. Yaya ka gama tunanin akan auren naka? Cikin murmushi ya ce, Granny na amince. Granny cikin jin daɗi ta ce, ko kai fa? Allah ya maka albarka. Gobe kuwa za mu je a sa ranar biki. Sai mu haɗo kayan lefe.